bani kiɗan farin wakili zanai dan bayani akan ciyaman fati sai ku shigo ku ji ni salisun mu Yusuf jagora zo ka taka tsani tafiya ta PDP fawa bana so a bar ni dan uwar uban dukkan makiyan mu ku canza layi zan nemi kwalla ga Lipton da na dora shayi sun tsayar su dai ba ta shara dugari da yayi ina kira ga yan katsinan duko duka kama lema tafiya ta dattawan kirki za ku kara kima zana yau bayanin mai dozin karkare na goma maganar kilaki nake na san zaki daina sama zana yau bayanin dan yaro bikin mu za mu rama tunda ɗaya butulci ku kyala dan ku nama kuma ga daren sara makan bada za ya karye muta da tsantsiyar yan bankaura a muje mu toye duka masu jinya mi addu'a rabu za ya yaye da kwana ga asibitocinmu babu magani ne Allah ya isa ƙura'a ta dai zana jaddada ne ga zuma farar saka ta zo ku zo mu je mu sha ne salisun mu Yusuf jagora bai kama da wane yana ta haɗa kan yan PDP babu korafi ne kuma yana haɗin kan jami'a kar mu rarrabe ne kar mu kara bin layin gaula tun da wagiri ne inuwa da lema mun shirya za mu je mu dauka salisun mu Yusuf majigiri muka zo mu aika yawwa garkuwar gabas an gaishe da garkuwan gabas da umar raina a yaro girma nake gudu ba yau faga sana'a an bani zana daddari ba zama kori mulkin yan wawa da su daina ruba yawwa rariya da ke za mu tankaɗe tsaki da tsaba wai na lawal dan bati zo ku kawar da maja sauran irin mu ture yan iska mu rabar da haja yau aminu manzo zan gaida dan akwai natija zan sako aminin mu garkiyo su ɓaura zana leƙa a gaida dan amana mu kau da yan kunama Hamsun mu gwamna mai aduwa zana je na leka Aminu zana gaida yar aduwa zana yau batunka Salamis dukko dan kirki zana zo na ganka Shehu Inuwa imam ma zana shigo na ganka ba su ta garkuwar gabas Salisu Yusuf muje zuwa ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke ba su ta garkuwar gabas Salisu Yusuf muje zuwa ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke ba su ta garkuwar gabas Salisu Yusuf muje zuwa ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke da farko zan samu wallazi kai ne mai mulka duniya ba su ta garkuwar gabas ya kagi dare har da safiya shine ke sai ta nahiya Salisu Yusuf muje zuwa da ba min jalla in fadi ne waka har da kafiya ba su ta garkuwar gabas ka kara salati ga shugaba a san sa muna kara tutiya Salisu Yusuf muje zuwa sahabbai ma zan saka na su kan maganar da Hassan tsaya ba su ta garkuwar gabas ka sa hadani har da Salisu majigiri na miya dake ba su ta garkuwar gabas Salisu Yusuf muje zuwa ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke Assalamu alaikum da sallama yan katsinawa ina kuke ba su ta garkuwar gabas idan ka ji bako da sallama ba mugu ne ba na rike Salisu Yusuf muje zuwa PDP bawa muke kira su dan iya mun bar su tsallake ba su ta garkuwar gabas ga dama za ta zo mana su shaho sun karya bubbuge Salisu Yusuf muje zuwa gaskiya ɗaya ce ga ta mun rike Salisu Yusuf ina kake ba su ta garkuwar gabas katsinawa mun gane gaskiya birni ƙauye faɗa muke ba su ta garkuwar gabas Salisu Yusuf muje zuwa ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke a aminci uwar duka
yan jagwal su duka sun fara gardama. ba su ta garkuwar gabas. Mai san bawo ka zo mu je mu danyi gadara da dan rama. Salisu Yusuf mu je zuwa. Kai mulkin maja bakar tsiya kan baɗi yan Daudu sun gama. ba su ta garkuwar gabas. Layin bangon ziga nake dole na duka na dau zuma. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ga mu gidan mai farin hali Salisu Yusuf da Azzama. ba su ta garkuwar gabas. Dole mu kado da yan giya tun da rashin arziki suke. ba su ta garkuwar gabas. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke. Bar magana yau ta jarmiya tunda da sami ta zo mana. ba su ta garkuwar gabas. Iri suka ɗauka na kankana mu suka tura gidan guna. Salisu Yusuf mu je zuwa. Hayaki zami wa 'yan giya tunda muna gab da koguna. ba su ta garkuwar gabas. Sun mana ƙarya wajen ɗari zan yi bayani kudan tuna. Salisu Yusuf mu je zuwa. Alkawari ya buban ɗari suka karya Allah isar mana. ba su ta garkuwar gabas. Mun koma layi na gaskiya sai ku taya mana mu dan rike. ba su ta garkuwar gabas. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke. Ga Salisu Yusuf gwanin mu nan dole mu miƙe mu yo shiri. ba su ta garkuwar gabas. Da ka ji kuɗi babu gardama na faɗi danginsu sai wuri. Salisu Yusuf mu je zuwa. Dole mu kakkarya tsintsiya don tafiyar tasu mun bari. ba su ta garkuwar gabas. Noma za na yi kudan taya in muka kare akwai tiri. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ku boye ashana nake faɗi tun da a layin ku gwaibiri. ba su ta garkuwar gabas. A yau dai mun gane rariya na kula ware tsaki take. ba su ta garkuwar gabas. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke. Salisu Yusuf zama da ran mutiya man fati mu je zuwa. ba su ta garkuwar gabas. O tukunyarsa ta bare ya rasa hanyar garin zuwa. Salisu Yusuf mu je zuwa. Yaro ma za ya je kasa ya mana halin kububuwa. ba su ta garkuwar gabas. Ya mana ƙarya bila adad ta fi misalin ɗari nawa. Salisu Yusuf mu je zuwa. Bana PDP ce kawai muke mun fasa maja da hannuwa. ba su ta garkuwar gabas. Allah tsine wa tsintsiya ba ta aiki fada ake. ba su ta garkuwar gabas. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke. Ciyaman fati na jam'iyyar PDP gara azama. ba su ta garkuwar gabas. Ba mu guna mun bugan kana zagi dangin ka sai zuma. Salisu Yusuf mu je zuwa. In ga zaki uban dawa to kura dai na gardama. ba su ta garkuwar gabas. Yau waƙar mai gida nake dole na ƙara da anjima. Salisu Yusuf mu je zuwa. Dan yau bawo muke jira dole mu koma mu daurama. ba su ta garkuwar gabas. Kililin sai ku dan tsaya don ko baitin gwani nake. ba su ta garkuwar gabas. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke. Ka gyara zama garkuwar gabas sai mun kado da yin giya. ba su ta garkuwar gabas. Mulkin maja bakar tsiya su suka lalata nahiya. Salisu Yusuf mu je zuwa. Salisu Yusuf farin gani zo kai takun ka lafiya. ba su ta garkuwar gabas. Ka ƙara haɗin kai na jam'iyya ba ma harka da 'yan giya. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ka iga mu gidan mai kamar zuwa Salisu Yusuf mazan jiya. ba su ta garkuwar gabas. Dole mu kauda ki tsintsiya kin ji ruwa ga shi kin jike. ba su ta garkuwar gabas. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke. Allah ji da jari in akwai rabo asara ta riski dan ware. ba su ta garkuwar gabas. Domin karya fure take ba ya'ya gashi mun cire. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ciyaman fati na jam'iyya Salisu zakin mu ya dire. ba su ta garkuwar gabas. Ɓaure yau
yau za na garzaya karyar yaran ku ta ƙure. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ya dau haƙƙi na al'umma ya guji dangin shi ya ware. Ba su ta garkuwar gabas. Canji muke jira kan sana lemar mu mun rike. Ba su ta garkuwar gabas. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke. Kuɗin rage sauti da gaisuwa za na yi washe mana tsaya. Ba su ta garkuwar gabas. Koma gwamna na Katsina shema amanar mazan jiya. Salisu Yusuf mu je zuwa. Sabi idan gamba zan saka layin bakori na biya. Ba su ta garkuwar gabas. Sai kuma da Hamza Jibbiya za na yi baitin ka na tsaya. Salisu Yusuf mu je zuwa. Aminu manzo na sa da kai daura ku ne da midiya. Ba su ta garkuwar gabas. Kabir babba kai ta zan saka don kishin gari kuke. Ba su ta garkuwar gabas. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke. Binta Ado nake kira kuma lida gani nan zuwa. Ba su ta garkuwar gabas. Bai dahir gambo na sa da kai Yusuf lida mai kamar zuwa. Salisu Yusuf mu je zuwa. Siraja makera na sa da kai ba ka shakkar aban nawa. Ba su ta garkuwar gabas. Da ni Musa da na sa da kai za na yi baitin kuku nawa. Salisu Yusuf mu je zuwa. Jamil dan Nura ka zo mu je za na yi baitin karen zuwa. Ba su ta garkuwar gabas. Lallawan za na gaida kai akan sana kishin gari kuke. Ba su ta garkuwar gabas. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke. Ba su ta garkuwar gabas Salisu Yusuf mu je zuwa. Ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke. Ba su ta garkuwar gabas. Salisu Yusuf mu je zuwa. Ciyaman fati na jam'iyyar PDP godiya muke. 090 3781 3026